ki babbar kalma a tsare na, a cikin mata ke kadai ce muradina. Ba don komai ba domin ina son kyare na, ga kinin tsaf-tsaf ke kadai ce ra'ayina. Diyar fulanin Bauchi babu yake a tunanina, gaskiya ina so kin rike ni akan kauna. Zakiya fara ce tamkar ki ba zan samu ba, domin na tsaya kaunar ki ba zan fata ba. Kina da kyawun fuska kin yo fice yar baba, ga ki doguwar yarinya tsarin kina zazzana. A cikin matan zamani zo ki amsa kirana dan ke nake yin nuni. Fardiya kyakkyawa ni san kina tsari